Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin. Wannan dai shiri mai suna labaran Kannywood a yau. Za ku ji dai cewa wani sabon fim ɗin Kannywood ya dawo cece kuce. Za ku ji cewa jarumar Kannywood Nafisa Abdullahi na ci gaba da sheke ayarta a birnin London. A wurin Hadiza Gabon ake yi da Anas Magu? Shin kuɗin makaranta ne yasa na fara fim Adam Zango? Barkanmu da shigowa cikin shirin Ka'in da Na'in. Wa'innan magungunan da muka gaya muku za ku gani bidiyoyinsu tsaye. Sannan kar ka sake ka ji labarin nan tun daga farko har ƙarshe ba. Saboda za ka fahimta abubuwa da dama a cikin wannan labaran na Kannywood a yau. Wannan dai labaran za su fahimtar da kai wa'insu abubuwa a cikin Kannywood. Tun daga farkon su har zuwa ƙarshen su, kar ka sake ka wuce. Sannan ka danna mana subscriber. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don mun ɗaura wa'in sabon shirye-shiryen ka sani. Assalamu alaikum. Kun ji dai cewa Nafisa Abdullahi na ci gaba da more rayuwarta a cikin garin London bayan daɗewa da kwashe lokacin da ta yi a cikin garin. Nafisa dai Abdullahi jaruma a masana'antar Kannywood. Nafisa dai Abdullahi ta yaɗa wa'insu sababbin hotunanta a cikin garin birnin London bayan kwashe wa'insu lokuta a can tana garin London din. Tun bayan dai jaruman da ta fice a cikin wannan fitaccen shirin na labari na, sai dai kawai ake ganin hotunanta daga birnin London. Daidai wata majiyar ta bayyana jarumar ta je karatu ne. Shi ne ma dalilin da ya sa ta ɗauki dogon lokaci ba ta dawo ba. Ga wa'isu hotunan da jaruman ta wallafa a shafinta na Instagram. Kun ji cewa auren Hadiza Gabon Anas Magu. Wani dai faifan bidiyo da ya yada shafukan zumunta na TikTok kuma Instagram na fitaccen jaruman nan Hadiza Gabon da kuma jarumi a Kannywood Anas Magu, wanda kuma ake malakabi da Anas Magu Ponsto, ya jawo cece kuce. Mutane da fari sun ɗauka aure suka yi, ga bisani majiyanmu ta jiyo mana kan ɗaukar wani shiri ne wanda ake tunani tallace. Tare da ɓata lokaci ba, za ku iya kallon cikakken bidiyon yanzu. Wani sabon shirin Kannywood ya dawo cece kuce. Wani sabon faifan bidiyon da ya karaɗe shafukan zumunta, musamman ma shafin Instagram. An gano wa'insu jaruman Kannywood, Hamza Talle mai fata, sauran jaruman. An nuno inda ɗaya ya rike ɗaya, inda ya rike jikinta sosai cikin bidiyon. Sannan an hango inda ya tisa ƙeyar jarumar, duka a cikin sabon shirin da suke ɗauka mai dogon zango mai suna Kariya, inda haka ya matuƙar jawo kace na ce a shafukan. Wasu na ganin hakan bai dace ba, duba da yanayin hakan, saboda hakan ya saba da al'adar malam Bahaushe da ma addini. Haka mutane suka dinga bayyana ra'ayoyinsu. Yanzu za mu sa muku bidiyon shi ma ku kalle shi. Na gaya ma ka tace min wata. To bari ba maka inda zan yi shi yanzu. Na baka dakika guda uku. Dai Adam A. Zango ya bayyana da cewa rashin kuɗi ne yasa ya fara fim. Adam Zango ya faɗi haka ne bayan tattaunawarsa da Freedom Radio. Kuɗin ci gaba da karatu ne yasa ya shiga harkar fim. Kan ne kuma ya tilasta shi ya fara sana'ar haƙar ma'adanai. Sai dai da ya gano bata karɓe shi ba, sai kawai ya koma harkar fim. Sannan ya ce shi mutum ne mai son neman na kansa, kuma sannan ya shigo masana'antar Kannywood a 2023. Haka muka kawo wannan ƙarshen shirin na Kannywood, labaran Kannywood a yau. Dan Allah ku danna mana subscriber, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Muna ɗaura ire-iren shirye-shiryen nan masu daɗi wanda za mu dinga kawo muku